An nuna kamar mu kanawa ba mu san me muke ba ko? Wai duk duniya a ce wai sai Kano za a yi tashin hankali? Amma ai mun nuna musu a zaben farko a kan cewa ba za a yi tashin hankali. Duk wani wanda yake neman jafa'i ya faɗa mana a kan ta koma mai amin uwa ɗaya uba ɗaya gaskiya ne na gida kuma na ce la ilaha illallah. Idan ko haka ne kuma hakan ne ina roƙon arziki abu guda. Amma dan Allah mu yi zaman lafiya. Idan wanda ya ci a mara masa ba. Ku ji ni da kyau. Wanda bai yadda ba, akwai hanya na shari'a wanda aka amince aka yadda ya bi. Amma tun da mun ce la ilaha illallah ga bani ya kada ku na sauka wa dan uwanka. Ya billahi. Ya zaka yi da kalmar la ilaha illallah. Allah kara ma lafiya. Wanda ka tanka gida. Ya zaka yi da kalmar la ilaha illallah. Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kada mu yadda mu bata lahirin mu kan duniya kainiya da yake dan takaitaccen moka kai da gaban kai da gaban kai sai ba ya kai min tashi hankali a gwale. In Allah ya da gobe ku saurara za ku ji na kama hanyar Gombe. Sai da kai ba abin da zai faru. Ba abin da zai faru. Ni dai in dai soyayya ce Allah. Wallahi masu kaurar ka ne. Gaskiya ne Allah ya sani. Kuma daman ku ai ku daman kuna tare da masu gaskiya ne. Amma an yi mun alƙawari. Amma za mu tashi.